ƙaiƙayi yake yi ko ruwa yake yi? In ƙaiƙayi yake yi infection ne. Wannan abun ake samu nim, dalbejiya. Idan kuka yi sacin kuka sa benefit of neem leaf ko neem oil by Professor John Az, wata ranar Allah ya ba mu lokaci za mu karantar da ku hanyar da inda suka yi bincike a 2002, 2003, 2005 suka gane cewa maganin da suke amfani da shi na tazaran aihuwa yana musu illa. Suka yi bincike a man dalbejiya aka yi tazaran aihuwa na shekara 5 da shekara 3 da shekara 2, amma ba zan faɗa ba yanzu. Ganyen dalbajiya in ido yana ja ko yana ƙaiƙayi tafasa shi ake yi madaidaici sai a wanke ido. Duk ƙaiƙayin da kike da shi na ido, amradil uyun, burodul uyun, ƙaiƙayin ido, amosanin ido, sanyin ido, duk zaki neme shi ki rasa. Wanke idon ake yi da shi. Sai kuma ki samu 'ya'yan tafasa a soya, a niƙa ƙaramin cokali sau 2, amma za a rage shan zaƙi, za a rage amfani da turare saboda alaji. Yana improving eye, yana improving vision, yana long side, yana short side, kuma yana cataract, yana glaucoma. 'Ya'yan tafasa insha Allah.